katon banza. Wato ana nan ana sana'a ana ta kallon katun ko? Kawala na wuni. Sa'annin kai yanzu na kasuwa suna haɗa kuɗi. Kai kana ne kallon katun din ɗaya? Kawala kasuwar ce fa yanzu ba irin tana bace wallahi. Yin kasuwa. Sanda ina kamar kai ni yanzu na da 5,000 a kasuwa kafin a tashi. A yau kana wani kasuwa ce. Ba ni da mata na ma ni kalli labarai ka ta kana wani kallon katun. Yana ka ce baki? Sun dauke wutar. Wuta? A rasa lokacin na ɗauke wuta sai da sun da zan kalli labarai? Amma wannan bai daɗi ba. Ran koma saman nan kaji. Abin da suka. Yawa! ‘Yan gari! Kariya kake yi? Tari ne da zuwan kawai. Ok, to akwai maganin shi ai. In dai wannan ne, ai muna da maganin shi.